idan kace zaka fita wannan abu gaba ɗaya addinin kuma ku na kungiyar kuma gaba ɗaya rusheshe ne sannan ka ce ana kiɗa ana waka ana raye-raye a gurin wato gurin maulidi to bari mu dan tana maka abin da ka manta mun san dai kana da gwaninka a siyasa in mai bin karatun karatuttukanka irin naka na irin naka irin karatuttukanka ba karatun addini ba irin karatuttukanka ma'ana irin sulkullinka sanin kowa ya san irin ya san dan takaran da kake so shi kuma wani dan takaran naka da kake so kake yaban sa kullum kake so ya ci zabe ko kake so ya zama wani abu to kar ka manta yana da mawaki facacce wanda mawakin nan kullum sai ya masa waka kullum sai an sa waka sa ko a gidan radio ko kuma a waje ko kuma kawo ce kaji amma ba mu taba jin ka ce wannan mai gidan naka ko wannan masoyin naka ba mu taba jin kai masa kaset ka fito fili kai masa kaset kai zaka rabu da shi ba saboda yana mu'amala da mawaka ma'ana wakar annabi ce baka so amma wakar siyasar mai gidanka kana son ta kuma a cikin wayoyinka akwai ta sannan kuma annabi na cewa asimtu ridan shiru yadda ne waƙoƙin da ake wa mai gidanka kullun na siyasa da kuɗin da mai gidanka ke ɗiba yana ba mawaƙan siyasa kai ka san yana yi amma baka taɓa yin muhadara ko baka taɓa yin zama kamar yana kai wa maulidi zama ka faɗa cewa wane kaza yi kana ɗiban kuɗi kana ba mawaƙa kana ɗiban kuɗi kana ba karuwai kana ba kuɗi kana ba ƴan daudu kana ba kuɗi kana ba ƴan sara suka su kwato maka ƙuri'a baka taɓa zama kai wannan ba okay ashe kiɗan da mawaƙan da ƴan iskan ashe akwai wanda kuke so akwai wanda ba kwa so waɗanda suka je gurin maulidi su kuke kallo amma wanda suke cikin sha'aninku kai duk kana rufe asiri so kake ka samu kujerar shugaban hukumar harkokin addinin musulunci na jihar Kano kuma Allah da ba za ka samu ba in Allah da ba za ka samu ba kai shiru ka boye lebin dan takarar da kake so duk kwa matalar da ake yi a yabi ƴan daba a yabi ƴan sarar suka a ci akwatuna a je a yi komai da komai baka taba zama ka ce wannan abin da ake haramun bane a ɗebi kuɗin talakawa a ba mawakaɗi a ba mawaƙa a ba ƴan dodo a ba ƴan sarar suka duk baka taba cewa haramun bane baka taba zama ka ce laifi bane haramun ne ba mu taba jin kunyi baran-baran ba kai akwai ɗan takaran da ya aurar da akwai ɗan siyasar a jihar Taka akwai ɗan siyasar da ya tashi aurar da Issa an yi kaɗe-kaɗe an yi raye-raye kai Issa ma ta fito kusan tsirara a gurin ta yi rawa da mijinta an rungumi juna an yi komai a gurin an yi masha'a duk duniya ta gani amma baka taba zama akan wannan ba baka soki wannan kidan ba saboda mai gidanka ne baka soki wannan karuwan ba saboda mai gidanka ne baka soki mahalarta taron ba da duk abin da aka yi da almubazarancin da aka yi da kuɗi duk wannan baka ci haramun ba ne sai da gurin maulidi kake kallo da a ce dan Allah kake sai maka kai zama akan mai gidanka irin kuɗin da yake ba mawaƙan nan da kake jin haushin mawaƙan annabi kake ba da misali da su dole wannan mawaƙan na siyasa na innan iya na iyayen gidanka da su ma sai maka kai zama akan su mun gane kana wa'azi don Allah amma ina ba dan Allah kake ba sannan idan ka ce a gurin taron maulidi ana shaye-shayen giya ana shayen kaza karkar manta kuna da alaran ma naku ne ma'ana dan izala ne dan uwanku muna ganin shi a gurin taron Bola Tinubu taron siyasa idan rara ya hau mambari ma'ana ya hau state ya gabatar da waƙoƙinsa aka yi rawa aka yi abin da aka ga dama a gurin bayan ya gama kuma a gayyaci Ahmad Suleiman kuma ya addu'a ko kuma kafin a hau kafin a rara ya cashi sai an fara kiran cikin alarmominku Ahmad Suleiman ya zo ya karanta alkur'ani a wannan filin taron wanda tun farkon hada kayan sauti na filin taron siyasa ba Qur'ani ake fara sawa ba sai an sa kaɗe-kaɗe waƙoƙin ɗan takara an yi kaɗe-kaɗe an cashi sannan in jama'a sun taru a gurin sai a dakatar da kaɗe-kaɗe kuma a kira alaran monku ya buɗe taro da addu'a yi wa ɗan takara addu'a duk a filin taron kuma duk kuna gurin bayan malami ya gama kuma a zo a yi jawabai a gurin masu ƙarerayi su yi ƙarerayi bayan an gama kuma a gayyaci makaɗa daban-daban a kira karuwai a kira ƴan daudu a kira komai duk kuna gurin a zaune da alarmominku da komai gurin kiɗa a shekariya kake da kake cewa kai ba ka san kiɗa ba ka san bidi'a ba ka san kaza ka yi zama akan Ahmad Suleiman ka yi zama akan malaman ku masu buɗe taron cashewa na siyasar da kuke so idan kun yi zama a nan sai mu gane cewa lalle ba kwa san kiɗa ba kwa san rawa a waƙoƙin annabi ne ba kwa kauna amma akwai waƙoƙin da kuke so waƙoƙin iyayen gidanku kuna so cashewar da ake a gurin tarurrukan iyayenku iyayen gidanku masu ba ku kuɗi kuna so amma cashewar da ake a gurin maulidin annabi Muhammadu ita ce ba kwa so
inda a ce daga sai kuke sai ku zama akan abin da ke faruwa da alarramomin ku a gurin tarurrukan siyasa da abubuwan da ke faruwa na daba a gurin taron siyasa kuma kuna gurin duk taron da za a yi na siyasa a jihar Kano kana gurin duk abin da za a yi gurin na harkar daba na harkar mawaka na harkar yan daudu na harkar yan rawa kana gurin kuma kana kallon ana yi in ma baka je gun ba kana kallo ana yi wanda zama ka taba yi akan dan takararka da yake irin wannan abubuwan in nace dan takararka kai kafi da sanin shi wanda kake tallatawa cikin dabara kake zagin wasu jam'iyoyi kake kushe wasu jam'iyoyi amma baka taba kushe abubuwan da ake a cikin jam'iyyar da kake so da kuma dan takarar da kake so ba dan kai dan dan Allah kake yi muna nan muna jiran ka ka kalubalance ni akan wani abu da na faɗa ba a yi ba da malaman ku ake zaman taron siyasa ba suna jan ayoyin alqur'ani ga rara ga ku kuma filin zaman na sarara ne ba na ku bane kowa ya sarara makadin mu siyasa ne mu waƙin siyasa ne filin siyasa nasu ne amma haka malaman ku ke kutsa kai su je suna jan ayoyin alqur'ani a filin cashewa kai baka yi wazi akan wannan ba sai za ka yi wazi akan maulidi kariya ka tasha kariya da haka ne idan muna so mu gane kai ahlus sunna ne kai mutumin kirki ne abubuwan da kuke aikatawa a gurin tarurrukan siyasa da gurin abubuwan da kuke yi kuna kallo ana yi a jihar Kano ba ku yi magana ba hatta kwanakin baya abin da ka bani kunya kana magana akan matan konkusiya da suka yi zagaye wai matan konkusiya da suka yi zagaye a gari suna bi lungu-lungu suna yin zanga-zanga kana tuhumar matan konkusiya ku da kuke ɗiban mata suna tafiya da awa daji matar aure ta bar mijinta a gida yana can yana barci akan katifa ita kuma ta tafi daji wai da awa a haɗu maza da mata a tafiya daji da awa akwai nisa'u sunna akwai salafiya nisa'u sunna akwai waye akwai ƙungiyoyi ku ga sunan daiwa na mata masu yawo kowace ta yi bilicin ta canza wa kanta kama da baƙaci amma ta yi bilicin duk baka taɓa magana akan wannan ba duk sun yi bilicin sun ɓata fuskokinsu an ɗauki gilas an kafa an ɗauki liƙafi na munafunci ana yawo wai ana yawon da hawa ofisoshi ofisoshi duk baka yi magana wannan ba ka tara mata 300-400 a cikin masallaci kana musu muhadara kuna batsa kuna yi wa mata batsa kuna koya musu yadda ake kwanciya da miji da mata yadda kake zargin gurin maulidi ana haɗuwa maza da mata ko ma ga kuke tara matan mutane a cikin masallaci da sunan muhadara kuna firan yadda ake kwanciya da mata duk ba matan ku bane ga sun muna gani a TikTok da sunan malamai suna zuwa suna koyar da kwanciyar mata suna sai da maganin mata suna iskanci duk ba matan ku bane duk wannan matan da ke maganganu da sunan lacca da sunan yiwa mata lacca masu yin batsa din nan duka matan waye a gurin maulidi ake wannan batsa su shaƙun shi hannu da kafa ayi makeup ayi komai da komai a zo a zauna a kemara wai malama ce kuma duk a cikin ku ne kuma ɗaliban ku ne kuma ku tara su a masallaci bai kuna muhadara kuna motsa musu sha'awa kuna motsa musu sha'awa kai zaka yi magana kan magana wai tara mata ana tara mata wurin maza da mata ana haɗuwa maza da mata to mu alhamdulillah gurin maulidi zaka tadda uba da ƴaƴansa mata uba da ƴaƴansa maza da kakansu duka a gurin maulidin kowa na kallon kowa da ƴa da jika da komai guri ɗaya ana kallon juna matan da kake tarawa a cikin masallaci kane musu muhadara ko matan da kuke tara ku ne musu muhadara akwai mazansu a gurin akwai kakanninsu a gurin akwai iyayensu a gurin to mu duk abin da muke a gaban iyayenmu muke yi a gaban matanmu muke yi da haka nan ina banka bashin amsawa an can sannan kuma ga sababbin amsoshi nan wacce gudunmawa ka bada akan shedancin da ake yi a cikin jihar Kano wanda kuma jam'iyyar da kake so jam'iyyar da kake so kake wa kamfe da dan takaran da kake wa kamfe kake zagin wasu kake kushe wasu duk su suke haifar da su suka daure wa nan iskancin gindi wacce gudunmawa ka bada wannan shine a takaice kashi na biyu insha Allah kashi na uku na karshe yana nan zuwa duk lokacin da kai magana akan wani abu insha Allah sai mun damu makaranti assalamu salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa radhiyallahu anhu bil alamin سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين